ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يا أصبر يا جماعة تقوس قواتن قدو شكرا تدبو بيدك عراغو مشا باقوي يا جماعة كما شاقيا قواتن رجب أزمن صوفي إنزي صوفي watan Rajab watan azumin sosofi hijira na 1438 haka dai suka ce azumin su ne wannan Sha'ban kuma shine sallan ko a manya ke wani bawan Allah ya bada Qur'ani Allah ka san damuwar sa da namu duk Allah ka biya inda yake tsoro ta bala'i da mu da shi duka Allah ka tsare inda yake fata na alheri Allah ka yi masa din girman zati kuma ka masa cikin lokaci ya Allah mota shi baki dai Allah kai mana haka yau kuma ana so a tuna mana dun mutunta mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi mutanen annabi Hud sun ƙaryata shi mutanen Salihu sun ƙaryata shi mutanen Lut sun ƙaryata shi mutanen Shu'aib sun ƙaryata shi ƙaryace me yasa ake maimaitawa a ta tunatarwa dun ƙaryata karan kai baci wa'anda suka fike kima da daraja a wurin Allah an ƙaryata su gaba da gaba yasa ake maimaita wannan magana don ka gane in an zo ka ce Qur'ani kare an ce ƙarya ya ga ce to ai ma ai Nuhu ma an taba gaya masa na kusa da kai ce to Hud ma an taba gaya masa na kusa da kai ai Salihu ma an taba gaya masa na ne da ce ka manta da Shu'aib na jannati ka manta da Annabi Lut to in an ƙaryata ko manya irin wayannan kuma masu ƙaryata wannan wayanda suka yi zurfi wajen bala'i barna ne yace kazzabat qaum nuhin lil mursalin ka kula da karatu jama'an nuhu sun ƙaryata manzanni azai idan ka karanta aya ɗaya alqur'ani kace ƙarya ne to sauran ayoyi ka ƙaryata in ka ƙaryata annabi ɗaya to duk sauran annabawa ka ƙaryata su in ka ce Qur'ani kawai duk annabawa tun daga Nuhu zuwa ƙasa ka share su da littafin su ya sa ce kazzabat qaum nuhin lil mursalin mutanen Nuhu su ma sun watsa wa manzanni ƙasa a kidu idan kana lahum abuhu Nuhu lokacin da dan uwansa Nuhu ya zo me ya faɗa na ta da hankali cewa ala tattaquna shin ba za ku tsare dokokin Allah ba Nuhu ya ce inni ni dai lakum a gare ku rasulun wani ɗan saƙo ne kuma siffa na aminun amincacce Nuhu ya ce fattaqullaha ku kiyayi Allah kar ku yi wasa da shi waɗi ku ne ku bi ni in karantar da ku addini je kama na rago yace wa ma as'alukum ban roƙon ku ban tambayan ku alai bisa kan wannan wazi min ajrin ijara nawa zaka biya ma ya ka ko ma ya fin ka ko malamin ka ina ajri yace ai la dana illa ala rabbil alamin ina ubangijin kan kan ubangijin talakai duk wanda ya koya ma qur'ani baka da abin da zaka bashi modibo yace din na jawo hankalin ku fattaqullaha ku kiyayi abinda Allah yake kar a shiga wadi uni kuma ku bi ni ne Nuhu qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun qalu mabiyan suka ce anu'minu laka ma amince da kai mu imani da kai wattaba'aka duk mabiyan ka al-arzalun da keke suke hawa ba me moto duk mabiyan ka ba kowa a wajen mai fashin kekeji wani ma da kafa suke al'arzalu na kaskantar su ne ba su da komi duk an kirga mabiyanka ba wanda in an tara su zai gida rana daya ha ba kai Nuhu wannan magana ka bar shi da Allah wa ma ilmi bima kanu ya'malu ala Nuhu Nuhu yace wa ma ilmi mai asanina bima kanu game da abinda suka kasance ya'malu na suke aikatawa ni ina maganan addini ku kuna maganan kuɗi kine zabu mai
kace ai in hisabuhul jadiman din su binciken ayyukan su illa ala rabbi yana bisa ga Allah lauda dai tashkuruna kuna ji cikin jikin ku ana magana kadai ta Allah ai arziki sai ya ga dama ya azurta shi Allah din wa ma ana biqaridil mu'minin to talakawan da kuka kijini miji haduwa gidan suna da daura aure da rasuwa da sauransu wama ana minuhu ban zame bi daridin in kuri almu'minina masu imani don sarakuna su zo masu kudi su zo a annabi muhammadu da yayi ai sun kara da Allah abata wa tawalli na barka lafiya ina ana illa nadhirun mubin yake ina ana ni face dai illa nadhirun minuhu mai gargadi ne mubinin mai bayyana dama da hagu salula ya ya aru zuka ce amma nu abin naka ba kai iyaka mu fada kai ma ka fada to la illam tantahi in baka bari ba mu fada ka sake fada ka kai bakin ka ya nuhu mu fada ka fada in baka bari ba la takunanna zaka kasance minal marjumi ismul maful zaka kasance daga cikin waɗanda ake jifa ashe rajamu na masu wa'azi ne moti ala rabbi inna qawmi ya san kuma ya dan adam tun da yaji suka ce sai mu maka jiba maka rajau mu ta harfin ka da magoya bayan ka sai kai kara kotu babba kare yace rabbi ya Allah inna qawmi mutani na kazzabuni sun qaryata ba fata baini wa bainahum fatha cika wa najini wa man ma'iya min almu'minin fata ida tsakaninmu yanke kai budi kai hukunci bai ni tsakani na nuhu wa bai nahun da su fata han budi ka shiga tsakani na da su Allah ka shiga tsakaninmu da ayyan matsiyata wa najini ka tsira da ni nuhu wa mamma iya da waɗanda suka yi imani tare da ni minal mu'minin masu imani fa ajayna wa mamma bil fulkil mashhur kana haqqan alaina nasrul mu'minin anjaynahu sai muka tsira da Nuhu wa mamma Abu da wanda suke tare da Nuhu muka shigar da su fil fulki cikin wani kwami almashahun cikin da jama'a ma agarqana ya iya ai fani ne kun magana agarqana sai muka nutar da badu bayan nan albaki da wanda suke tudu duk wanda bai shiga jirgin nan ba dan wuta ne inna bi zalika la Muhammadu da kai da jama'a ka kaji dai yadda aka yi da Nuhu an karyata shi na tsirar da Nuhu na tsirar da waɗanda suka goyi bayan sa to kuma mutanen Muhammadu ko ji labari kenan wanda duk yabi annabi Muhammadu ya tsira jirgin annabi Muhammadu shine Qur'ani ba dai baka ce lawali ne annabi Muhammadu ya karanta ba kada kake yace inna fi zalika la aya cikin wannan akwai abin lura wa ma kana kana aktsaru sai da mafi yawan mutanen duniya malam Aminu dan inda ba zai masu imani ba ba su dai kawai hakan da wa inna haka daga son ji magala wa al-azizur rahim ya Muhammadu lalle ubangijin ka shine buwayi gagar misali mai tausayi ya azizu ya rahimu jaya qalabada hadun lil-murtani kaji annabi Nuhu an watsa mar kasa a ido to kai kuma don an watsa ma kasa a ido malam Adamu me yayi waye kai ba sai kai hakuri ba kazzabat adil mursal adawa masu kare ta manzanni in qala lahum aqumun ala tattaqun in qala lahum aqumun hudun magana ya kare lokacin da yace masu dan uwansu sai ka ce wace Allah ce hudu yace ala tattaquna ba za ku tsare dokokin Allah ala tattaquna ba za ku tsare dokokin Allah ba inni lakum rasulun amin kai ma da kaje kauyen kun kana musu wa'azi ai haka kake yi suna kallon ka daga yanzu a zagi ubanka a zagi mahaifiyarka a zagi kawunka wanda yaro zai bi ka wasa sabu zaka bi ne zagin manya shi zaka bi baka ji yace dillin wannan ƙarya bane kuma ƙaryar ne inni lakum ni a gare ku juhudu rasulun wani manzo ne aminu amincacce daga Allah kai ba mutanen hudu ba mu ma dai mu ji tsoron Allah
fattaqullah ku ji tsoron Allah ba maganar mutanen Hudu ba mu ma dai mu ji tsoron Allah da maluman namu da guntayen da dogayen da jajayen da fararen da karkatattun da manyan kasan da manyan sarakunan ahir dai ahir in ya kama ko bai sakewa Allah ya kama bai sakewa ba ka gani kaga mutun ya zo fari sura ya kan kore na fara da Allah zai nuna maka shege da safi dukkanin gunda ake a duniya da shi ake duk satar da ake a duniya da shi ake duk zinacin duniya da shi ake yi da la'akar ne Allah ya masa ban kwashi kwat baka ga ma da ya zai a bani don annabi bai san Allah ba saba haduwa da Allah ba arni dan anniya a bani don annabi ayya ayya makara ne wa makaru makaran kubara fattaqullah ku ci ayi Allah wa di buni ku bi ni in ji hudu bi annabi Muhammad wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin kace ka bakano yace wa ma as'alukum ban tambayan ku alayhi bisa wannan sako min najarin wani lada in ajri ya face lada na illa face ala rabbil alamin ila kan ubangijin baki daya Allah shi ne zai biya Allah kada zai biya malamin ka dai koya maka an kawo ka da majina da wahala kowa an zo an ajika ana koya ran da aka zo kai ka kai ummuna kana shan majina ana zaure ai karatu man an ce babu sai ka rika hararan kowa ran ka bace yau ga shika zama da Arab har ka da Qur'ani kuma kana cin arziki auren da aka baka ma dun Al-Qur'ani amma kuma kawai gari kana gaba da Al-Qur'ani kaga tela na kone keke azayu ko ya kada da Qur'ani Qur'ani shine keken ka shine duniyar ka shine cin ka shine sha kuma an zo an je Qur'ani kada ka ce ƙarya ne oh atabanuna bi kulli ri'in ayatan ta'abarun yace a to yanzu in ji mutanen Hudu yace aikin ku yi gina stadium wurin yan iska inda ake ce manyan mutane ce za wurin yan iska wurin zinannu atabununa kwa rika gina bi kulli dukkan ri'in in ake ri'in ginin da bi kwa kasan stadio daga sama can za a ganta duk mutan stadio ya bi kulli su ta karfi a garin nan gaba ki da za ka inda yan mata ba so tarara sai Allah ya ce ayata an sa wata alamomi daga ganin stadio ma ba sai ka ce stadio bane kun mai da wurin wurin tap afuna ku yi wasa ko a tsare kan sa gida sai a kawo ayan talaka su tarawa ina nuna zaune a ce manyan mutane alalan wajen dage runa mazani ala allakum tahrudun tattaki zuna kuna rikon masani a kamfanonin ku kuna zato tun da kuna da kamfanoni la allakum kuna kaunan wannan tahliluna za ku daura dawama ai inda kamfanin ku nan kuna da shekarun kamfanonin ba zai kare ba kuma ba za ku kare ba wa iza mabastum wa nastum jabbarin wa iza badastum inna badasha rabbika wa iza badashin in za ku yi kamu ku taki mutum badastum kuna yin kamu ne jabbari na irin nan Allah kamar da sauja ta ce in kaga sauja suka kama bangale suna duka kaciya munkari da nakiri ne na Allah ne akwai malam da suke tajiya wa ina na akon ina da kaje ka tantance shi suna tsaye a jidda sai kawai wani fara da kawai kawai da kama dukan bangale malam tajiya wa dai ki to ba jahili bane yace kai ka halice shi ne kai ka halice shi kai ka halice shi kana wata wannan duka shine Allah ce in za ku yi damka damka ku ce irin na mai karfi aljabaru mana mordibo badamullahi Allah ku tsorace Allah ku bini ni hududun ku samu tsira wadamullahi amandakum bima ta'lamu wattaqu ku kiyayi alladhi wanda amaddakum yadatsa ku faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara shine anan amaddakum wanda yadatsa ku bima ta'lamuna da abinda kuka sani mana me yadatsa ku da shi din amandakum bi an'amin wa bani ya kare ku da samaniya ta azwajin nau'in dabbobin jin dadi guda takwas wa banina da ya'a ka je ka samu mara kama ne baka labarin dadin da wajannatin
wajannatin da gonan nake wa irin ga ruwan marmaro na tafiya wanda bai da gona baka ga wahalan da yake sha ba inni aqamu alaykum azaba yawmin adhim kudi yake inni ni fa akabu ina tsoro alaykum akan ku azaba azaba yawmin nauni azim mai girma ka dubi yadda guguwa take tasowa a kasashen duniya ake nuna maka tsunami na ruwa da tsunami na wuta da na guguwa da girgiza kasa kaga yadda ake yi fa Allah ce in ranar ta zo na mai gabaki da ban zai ji dadi ba alauzaun alaina aw auda amlam tahum min alwa'iri dukace ka gama ka gama ka gama Adu suka ce sawa'u duka dai ne alaina akan mu awa anta kai wa azim dudu am ko ko dan ka kuma ka kasance minal wa idin daga cikin masu aziba ba su ji komai ba su ina ba illa khuluqul awwal mun ji ka ce wai wai inni akabu alaikum azaba yawmin azim ba zai tsoron azaba da darkiya ba wannan ba komai bane illa wul awwalina ne cha ne irin na mutanen farko da biyoyi ne na mutanen farko an saba girgizan kasa an saba hadarin ruwa ba wai wani abu bane da farko wa ma nanu bi mu'arrabin duka mai yanke makan su wa ma nanu ba muzabbi bi mu'azzabina wanda za a kona mu ba fa gawabu ba alaqnahum mujamana a inna bi zalika la فَكَذَّبُوهُ سُمْ أَرْيَةَ أَنَّبِ هُودُ أنا شعاد وعيك أصني بمبر باشي فألقناه سينا كشي تسوما نعم إن في ذلك تكين حقا لآية أقوي آية وما كان بيزمي أكثرهم ما في يوانس مؤمنين أبن داك يسي مؤمنين شينا كلن أبن دي فارجيا دي شين يوان شك توزي مقرن كاركان سكاد ونن أبن يزوي شنجيش lokacin da sarakunan mu suka mai da kakannin mu bayi suna diban su ana kai su America ana kai su Ingila turawa har suka gaji sai suka dawo da su Ababorta wannan kasa Ababorta duk bayi ne aka tara su a wurin da Marobia duk bayi ne turawa suka zo suka ce to bayin nan fasin yawa suka zo suka yi il daga zuwan su sai suka rusa komai ta Islam komai suka rusa masu karanta in an je za a dauko ka zauri a ce su koyar da yaro a bashi bulala malami ne koyar da boko ba bashi bulala daga ka kawai shi malamin ka zaure suna wai shamsu wai shamsu wai shamsu saura ka bai da shi ke tara inda muka duka ka gani ya ce ku je malamin arabiya ai su ne mutumin muhammadu ne sai duka ba wani komai a makarantar muhammadu suka rusa sarauta to da suka rusa me ya faru sai aka kawo dan me sai da abin nan nake so in gaya maka kuli kuli shi ne sai zama ciyaman mai martaba sarkin zaka ko na Kano ko na yau da zai fita sai ciyaman zaka ga mai yasa waye ciyaman ku gwamnan ma dan waye shugaban kasar ma dan waye duk ƴaƴan talakawa ne ba dan sarki bane ba dan malami bane ya boko wani ma an same shi na daure tun da ya gama ya zama ce shi ne ranka dare Allah yake nan ba in ka taka kai in ka sai ya rama duk inda kai in ka sai Allah ya rama daga shi na shi kenan ba zai sarki zai ga ce sarki zai fita sai ce amin zai ce to an ya karanta ne to don saboda Allah bai sarki kuma an baka gane ba sarki musulmi da sarki da abaje zo zai cire shi da ciya ma aka yi amfani aka ce in shina da tashi na ga maka amma ce wallahi gani duta na kai kawai ta aka ce ya saba ma jama'a cire shikenan zaka cire shi kuma ji karmi zalunci muke yi zalunci idan an ce zalunci zina zalunci shan giya zalunci chat zalunci cin amana zalunci hasada zalunci ƙarya zalunci ne girman kai zalunci ne domin duk abin da zai kai kauta zalunci su kai kaka ce abin kuma ina na ce idan ka ji aka ce ina gidan gwamnan ko ka gani ai talaka ne ina gidan shugaban talaka ne su suke jiji da kai daga ganin gidan su da gidan uban gwamnan ko uban shugaban kasa daya ne ba daya ba ne su adda duniya jiya ma sai suka taka Allah Allah ya ni kuka taka eh
ni din ko eh to zan rama shi kuma zai rama lokacin da kake abin nan tsammani ba sai kuma sake baka gab ace ko zaka duba sai dai shi kaman ka duba kaman ka sai yanzu ka duba sai ka duba din saboda ka zalunci bai yi ba bai da kima saboda haka shine Qur'ani ke karantar da mu duk waɗannan da Qur'ani ke faɗa ba history na banza bane Qur'ani ba wai yana gaya maka history wai ka ji kawai bane a'a yana gaya maka hukunci ne da doka ya taba faruwa to ga misali ma kun fito ku shida sai ka zo ka samu mutum ku za su kai da ruwa sai ɗaya tsaya ka ce ina dan talata isa ka ce suna cikin nan a'a shiga me kace da tijo kace wa ma kana aktaru mafi yawan su zama mai mu'mini ne masu imani ba wa inna rabbaka lahu wal azizur rahim balla ubangijin ka shine ya huwa ya man la huwa illa huwa shine azizun huwa ya rage ya mai jin kai kenan ga rabata zamudul murdali ana na mutanen nuru sun karyata annabi nuru ana da mutanen hudu sun gane ta annabi hudu sai ka kura annabi salu wani in ga ta kan annabi shi ma kamar wa'ida ah saboda su ka ce ƙarya ne eh ƙarya ne dan gaba ta mutu saboda sun kare ta al-mursalin duk wanda aka aiko ai sun kare ta annabi salu to shi salu ya faɗi maganar da ya saba ma wa'ida annabi ya ga la la ma aqumu talihun ala قال لهم أبوه صالح متم يترك صالح يتمسه ألا تتقون بذاك جسو رمي جكبا إني لكم رسول أمين لكن لليه جريك منزوني أمين تشيكو ويبين سيء الجنة بدغ الله وعنيه يتكو تيائي ألا ديكو بيني صالح يكس بدكو وما أسألكم عليه من جايا إن أجري إلا على رب العالمين جايا وما أسألكم بلو قنكو عليه بس ونسكم من أجر إجارة لادا إن أجري لادانا إلا على رب العالمين إن أهم من أبين أتدركون أكري ما هنا آمين أشكا يجيتو زكم باسوتك مبارا دكم أما بلو فسر آيكا دي a tuntura kuna kuna da to za a daura barin ku ki ma ha kuna anan amini ne shikenan karduma ba a barka sai dan tin shekara 30 kawai ko 40 ma karka je 50 kafin ka kai 40 karfin ka yayi da ka fara shiga 50 dangarawa kake ka fara zama gurgu in ka kai 60 guragu 70 gurgun gurgu shin Allah ya a tuntura kuna za a daura barin ku ne kima huna anan alilin cikin kwanciyar hankali in an barka haka kawai ba za ki ma ishe ka kana nan sai wani kashi ko kama rikima ki za ka tashi sai haka ka ce don Allah don san Allah sai ji bisani ba na ce muka wuce daura wani da wani babban janar ba zai tashi sai dafa nan ya dafa nan kafin na ce ga saura ya ce na mai malam ba wani saura ba saura an barka ma haka kawai fitina rayuwar mata ishe ka to kuma ma zato kake kullum kai ta samu kana kasuwanci a rai kullum kai ta samu kullum ba motsi ko ka bada kaya a ce an yi inda bo da shi haraji a ta tura kuna za mu daura barin ku fi ma haguna cikin inda kuke nan a cikin aminci a kai ne gaba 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 ba ma ba da ta za ta wa naqlan bala ubi wa tanbitun min al jibal tanbitun min al jibal buyutan ba kika yace a tsura kuna a bar ku cikin abinda kuke cike a abince ku zauna fi jannatin cikin gonan da ke wabirin da ruwan marmaro wa zuru'in da shuka wa nakalin da dabinai tsawa wanda ike hudar dabinan kankani habibin mai saukin hadiya da ka tsara a baki sai ka yanka mutum ƙarya aka kawai watan hituna kuna sassakewa minal jibali daga duwatsu buyutan kuna daki farihina ga ku kwararru
mahiruna fari shine mahiruna da kunan kararru waje yin wannan sai Allah ya bar ku haka nan kawai ba wani badari badallahu wa aliyun kuma sai Allah dai ku bi ni ni salihu wala duniyu amran muzrin lamina yubdiluna bil ardi wala yuslihu yace wala duniyu kar ku yi a'a ga amrul musrifin al'amarin mabarnata suwa mabarnata alladhina yubdiluna fil ardi in an ga mutum na gina hotel ta ce ya ci gaba ya ci gaba kaga jahannama ne fa ya talaunaha alam tara ila alladhina kana akhluqu ma hum daral bawa wa inda suka dauka da jama'a su gina hallaka ya ce ah ba ai wani ya kama kudi yanzu ai yanzu ka in ga hotel din mutum dubu ba su zina shi na biya shi alladhina yafsiduna fil ard wa la yuslihuna ba sa gyara alu sai ce alu inama kawai an ta kai minal musaffarina kana daga cikin wanda hankalin su ya juye an juyar da hankalin ka baka da hankali in ba ma lokaci ba wa zai musu wannan magana da illa bajarum misluna fati bi ayatin hukum tamir as-salihin suka ce ma an ta kai salihu ba kowa bane mu ku a gare mu kowa ne suka ce illa bajarum mutun ne misluna kaman mu fati bi ayatin ka taho da buwaya fati bi ayatin ka taho da buwaya idan an ce ka taho da buwaya a yanzu shine qur'ani da an ce ka zo da abin da ya buwaye kowa ya gagara sai ka dauko qur'ani in bai gani ka dauko ma bismillahir rahmanir rahim ka ce taka ya gane qur'ani ma anta illa bashar mithlu fati bi ayatin ka taho da buwaya aya in kunta in ka kasance min as-sadiqin daga cikin masu gaskiya bala bi hadi na ga wata tabuwa la hashir akwai ranar da zai shaka zan yanzu akwai sharatan akwai naiko manyan hotel ke na Abuja a ce to akwai ranar da mutane za su ci abinci akwai ranar da karnuka su kuma za su ci abinci ka san naiko ba shi ga da dili ba a talaka mai shi ba in ka biya abincin da kike ga shi nan ka zo ka diba ko naman kare kake zo ma zo diba ka ci ka zaɓin ka to a ce ba talaka ba rigin wurin talaka ake maka magana ba irin inda manya suke a ce to yau ba ba mai shiga ba yau su karnuka su za su yi aiki to da Allah zai sai ci masa haji ina kasu ga taguwa nan raƙuma la hashirbu ranan da za ta sha ruwa kada wani halittar dan adam ya isa gurin wala kun shirbu kuma mutane kuna da ranar shakku yau mu kuni ne ma'alumin abin sani bayan ma wannan akwai doka wala dama zuwa wala dama zuwa ga mai sauki ma da miko mai sauki na nan gashi nan yanzu a ce sankara don ranar litinin ba mai zuwa kasuwa kai mai sammakon alewa da sassa kan kawai malaka jibrilu ka tafi ka je kai abin ce duk ba wanda zai zo ka kowa ya zauna akwai mai fita a ka ce a to da gobi ne za su yi harka kawai a santara ka ga wani zai ce tap sai dai a mutu wallahi ku cewa zai sai dai a mutu to ai shi ne Allah zai kafa doka to ya ce musu ga taguwa nan wala ta masuha bisuhi kada ku shafe ta da mummuna abu fa ya ku zakum azabu azaba zai kama ku yawmin naquli azimun mai girma to sai suka yi yaya ba qaru ba zuluna diwi aka ce wani kudaru kuna da kudaru inji masu kariya ba aqaru ha kai suka kawai zaka ce ba aqaru ha sai suka soke ka kaji qur'ani ba ba su kawai ga ni na diwi na suna cikin danda na sare to duk abin da Allah ya hana in ka aikata daidai kake da wannan kudaru فأخذهم العذاب يا كما سو إن في ذلك لآية وأن أقوى بن نور مرجبه وما كان أكثرهم مؤمنين نبي يا ومتى من دنيا تبل زوم إيمان فقد بما صلى جنك دون كذلك وإن كذلك تعالى إن لك سامو قرآن لكرك سامو شدا
وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ لَهُ بَنِيٌّ كَيَابُوا يَا كُمَا مَيْ تَوْسَيْ أَنَّ كَتَوْسَيْ يَا مَنَ دُمْبُوا يَا رَكَا اللَّهُ كَذَّبَنَ قَوْمُ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ mutanen annabi Lutu su ma sun ƙarya ta manzanni su ma annabi Lutu gwalo ila gala lahum akuhum Lutun ala nagode izi kala lahum akuhum lokacin da ɗan'uwansu ya ce masu wa sunan sa Lutu ya ce ala tattakuna ba za a kiyaye dokokin ne duka ba inni lakum rasulun amin ya ce lallai ne a gare ku manzo ne amincacce daga Allah Allah kuma kuje Allah tilo wa ma asalukum alayhi min adu ina jiga mana ina ajri illa ala rabbil alamin yace ai ban tambayan ku biyan lada akan aikin Allah ai ce lada na ina hannun mai duka ga wanda ya sa ni ai ka sai ana biyan kudin wata eh ai yaro na da ya sa Qur'ani duk wata ina bada 10,000 to shi ne Dozebe, dubu goma uwaka. Ne dubu goma. Kai ka zauna makarantar. Ka zauna makarantar. Matar ka makarantar da ita ba ci ba ishe ka. Kuna yi sai ta ni ba bace zai. Billahi ni zai bace zai. Kuma kai zaka hana ta ba. Kana mali da kai wurin uban ka zauna ta. Ma da ai an daina mali yanzu ma da ni. Zauna dai na dawo da ne kafu. Ka ga ya ta fa. Ha? Abinda aiki ne koyarwa aiki ne ba karma aiki ba laji gumin nan yazo yace makaranta da mata duk malaman da suka wuce sun hana karanta da mata ya kace iyakar da daga annan tar kai ba zuwa kafa wata ma bata iya komai ba haka take kawai kawai abinda take gumin yazo yace ayi aka ce za gumin zai nemi matan mutane zai sa ayi gumin shi to gara shi a ce suna zina da jahilci domin idan mutum jahili ne ba ranar da zai gyaru jahili ya taba gyaruwa to ta ya zai duba kamar yanzu na ce ka shiga kalmar musulunci da yaren Igbo ya za a shiga to a haka to mai sauki ne za ka gani mai koya maka shi jahili ko ba hanya jahila ba hanya ba yanda jahili zai shiga aljanna aljanna jahili ina magana banza ma kama annabi Musa yace a uzu billahi an akuna min al-jahili yace Allah kace ni in fadi abinda ba daidai ba a ce shi aka bude karatun mata ko ta ina aka karatar da mata sai aka turo yara kan kanana sai ga yaro na tafiya maimakon yana wakan ajaran ne sai ka ce kula ko so bi rabbin nas ma to ka gona da ya tashi shi ubanka sai ga na ce ki sai zo ka mana sanda dan karami da shi karami Imran nan yana yaro baban Mustafa nan yaro Allah garba da shi gamana muka ji Allah jira ka garba na Allah jira ka sai Imran ne shi ka tsaron gaba ina karami a ran bai tura shi gaba sai wani kafe shi kai fito nan ya ran bai wani ya bi ka shi gaba ne to na kasan banza ne ko ba zai ce sun dade da kaji garba ne in ya tsaya sai haka jahilin ai jahili bai shiga aljanna shine gobe sai aka kama dauka ai ya ce gare zina ma da karantarwa sallah ma ya ce ma sallah ga baki ɗe ma siyasa ta bi sallah ba a fadin abin da yake nufi ba abin da yake nufi da siyasa ta bi sallah kai ma ka yarda da shi ba abin da yake nufi ga waye yan abu ne ba kuna nan kangon su nusu yan sandan ku guda 180 duk musulmai ne sai aka ce kar kowa shiga da dan sanda ya shiga zango sai ku yi sanda mutum ku yi sanda bazama da kuta eh da su bazama ku yi sanda kuta to in ba ma sanda bane ba ka fito ne a ce siyasa ta fi sanda in ba da wannan shugabanci suka yi ba ku ba za ku yi sanda ba shine misali da tsohon ne ya faɗa ba shi wannan mai kayan tayar keke a tayar mashin a kamar ya ci a ce wa a ce siyasa ta fi sanda ba za a faɗi fa dalili ba ba kamar yanzu karatun mun nan mun ce duk littafin duniya ƙarya ne ba za a faɗa ta ai ba ta san annabi ai ba ta san annabi ne kawai ai ba ta san annabi ne ya faɗi yadda muka ce ba zai faɗa ta ai ba ta san annabi kuma da shi ne ya ce ba ma san annabi da za ka gitta masa kawai fili
bai karanta ba kawai jiji billahi da shi kawai jiji ne bai san ta ba ka dai san kawai jiji ne da diska ce to wallahi bai san ta ba a bayan diska ce mana abinda ba a sanna da shi sanna da shi ba a yi abinda kuma ba a sanna da shi mai amfani shi me kace da shi atadula al-qur'ana min al-alamin su aikin manya suke a tatunan zukurana suna zakke wa mazaje ne min al'alamin na duniya halitta gabaki daya su sai namiji ba sa bukatar mace hannun ma da zunda sai a ce ga naya ka je kabari ka burne ko a ce bodi kabari a yi rakani da shi to yanzu mutum ne da ransa za a yanka a yi tsafi da shi ai daga can tsafin da fito to yanzu zina ta zamo shi wannan in an ga mutum ma yana zina sai a ce a yi lokal ne sai je namiji ya danna namiji wai idan namiji ya danna namiji da namiji ya gaji zai ji tsoronsa ka ji ka zami mai kashiya zuwa wani duk yadda aka yi duniya zuwa wu ba ta rabuwa da kashi ko na mara jini billahi ta duk ya karfin ka ka ji tsaye na cikin kashi zai shiga wai za a ji tsoronsa cikin kashi ka zami shi ne albasha ba wai luwadi ba a'a ludin bawan Allah sunan annabin Allah ne amma ka zama ne ya sa a wasu marasa na kira shi sai don Allah don annabi ka taimake ni wannan sana wa ka canza sunan a to cikin Hausawa shehu dudu abu duku ne ko yawa dan roke shi ya canza ko sai don Allah don annabi ka taimake ni dudu yanzu a kasuwan kwari an ce ma dudu dudu billahi lalle ba sauraron sa ba a garin malam mujahidi ya yana nace idan kai tafiya matar ka tayo aka sa azara ilu ko dudu yace wallahi za a canza azara ilu nace a to muna karatu kai da ma yace a ba mu ba zai yi wa dudu ka ta ko ba laifi bane suna annabin Allah ne eh illa jahilci illa jahilci ba sani ba Allah ka kare mu da jahilci wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun adun wa tazaruna kuna barin ma khalaqa lakum rabbukum abinda ubangijin ku ya halitta muku min azwajikum na mata kaji qur'ani azwajikum ai shi mata azwajikum ake ce bal antum kudai kaumun mutane ne aduna masu ketare iyaka masu ketare iyaka Allah ka kara mana ni'ima kai kai ne alu la illa madu ya lu la takuna min al muqrajin alu zaka ce la illa tantahi umbaka hanu ba ya ludu la takuna zaka kasance min al muqrajin daga cikin wayanda za a fita kai daga birni ki kodan birni bai so fita daga ko ka rubu ba wai daki ko bane baka so fita duk wanda kake ganin nan sun zo nan daga ina ne dalili ne ba Allah na son dalilin arziki aure sai ku idan kuka tafi wala ilu sai ce ana neman ka sai ka gudu in kai arziki da ka dawo an manta da wannan yaya wanda ke ma da yazo sai ka ba shi wannan abu sha'a Allah dan kala ina wani ba duk ka bi masa ya ji ba da baka zo garin nan ba me kace da tijo ala inni li'amalikum min al-qali ala ce inni ni ludu li amalikum game da aikin ku namiji ya sadu da namiji min alqalin ina daga cikin masu ki shine laifi na rabbina jini wa ali mimma ya'malu yace rabbi ya allah najini kadiran dalini ludu wa ali da almajirin mimma ya'malu na game da abin da suke aikatawa mu ma allah kadiran da mu bana jina wa alau jama'ina illa najjayna wa sai muka tsira da annabi ludu Allah ka tsira da mu wa alahu da almajiran sa ajabi ina baki da Allah ce illa ajuzan sai dai wata tsohuwa Allah bai kira matan mutum yace illa ajuzan sai wata gajejje ya tsohuwa ilgabi ne ta wanzu matar ta ce fa matan annabi Allah to shi gabar ko tare za ta tafi wuta shi ta tafi aljanna kaga wannan shi miji shi yake da bawa ma jike ta yace Allah a inda na tai fa khana ta kuma kuma haka yake ba a inda na tai Allah ka yafi mata kawai ta zo mu tafi wani shi
sai wani zai cece ka, ai wani yana da darajar ceton ka, wani ma an ka ganshi ganin shi ma kawai shi kuma yana fama da kansa, yana fama da kansa. To Allah ya garanti shi yake illa a juzan sai wata mata tsohuwa matarsa ce tilgabirin nan za ta wanzu cikin azaba sun masan nan da marna muka nike al'ahari na wasu sauran da suka rage wa amadarana alaihim makara ne ya ce magana na alaihim min ruwa bisa kansu matsarar ruwa basa a yayi muni matsarar da munzari na ruwa da aka ba masu gargadi shine bala'i yayi ba galin bala'i da ke girgiza kasa ko cututtuka daban daban kaga ana ta mutuwa mutum yace bai gani dalili akwai dalili ba sun saba ma Allah ne Allah zai tafi da su sai a sako wata irin ciwo gaba ki daya mutuwa ake yi duk kallarar nan da aka yi saban dikai ba dawowa ba fa zama ake a kabari sai in an garana ya fadi sai a dawo gida da zaɓi kuma kowa na zaune ne da an zuwa ne ya ra'a ta zuba shi ke ba ya tafiya Allah ya ta kashe wa bai zaɓi Allah ya bari inna fi zalika la aya cikin wannan akwai abin lura mallan aminu wa ma kana aktharuhum mu'minin mutanen duniya gabaki da ba zama masu imani ba zai ne surutu wa inna rabbaka lahuwal aziz lalle Allah ya buwa ya kuma mai tausayi Allah ka ƙara buwa yadda mu ka tausaya mana ka taimaka mana da iyayenmu da suka gabata musulmai maza da mata ka yafe mu ma Allah ka yafe mana kai mana katanga da talauci da wahala kai mana katanga da fasadi don albarkan Qur'ani ka ɗaukaki darajar mu nan da can don albarkan Qur'ani duk ido ha'ina da take kallon mu da ƙarshen ƙasa Allah ka tsole idan don albarkan Qur'ani ka tsole idan don albarkan Qur'ani ka buwa yadda mu da buwarka kowa wajen sana'a Allah ka buɗa masa kowa wajen sana'a namuna Allah ka buɗa Allah halin nan da ake ciki ga zafin rana ga zafin rana ga zafi duk Allah ka dauke daga gare kai mun yi laifi Allah ka yafe mu ma su da ba bismillah amma na du'a rabbana Allah ya haka Allah shi mana haka Allah shi mana haka Amin. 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 Amin.